كان علي يعني عجيبة shi yasa wallahi abinda nake so da kai a abinda nake so da ku zan koma kamar da na gaya maka zuwa Najeriya na riga na yi bukin da jirgin abin shi yasa na kira kwanci a gidan nan ina so na bar muku shi amana kamar yadda na gaya maka alhasil yadda kallaikum fi amanatullah zan tafi idan ubangiji ya kaga da salo mu ma rinka waya da sauransu abin da ya kama ma tattauna a lo dan haka sai ku raka ni da Allah mu ji Allah da shawara na'am alhamdulillah Allah razaqak ma Allah wa alhamdulillah so ina ganin na shawara ko zuwa ayyukan Najeriya wa ka na'am Allah ya ci gaba شنو انا قايل مش والله كده يرجع محمد عبد الله كان خطر كل اقل والله مره وايد عجيب كان قاعد ما عندها مشكله alkasim ina jin kasan soyayya kuwa inda ka san soyayya da ba za ka faɗa ba abinda nake so da ku na addu'a kawai ku zo ku raka ne nayi bukin ina jin karfe 3 dare za mu tashi washe garin Allah ya nufa ba ake ba بس تعالي أكيد شكرا لك يلا نروح وعليكم السلام لا إله إلا الله يوم كنا ده بومبا كيف الحال؟ كيف السودان وناس السودان يعني ما شاء الله يا حبيبي ان شاء الله كلكم كويسين ان شاء الله بارك الله كيف لقيناكم بخير ولا والله الحمد لله بخير ما شاء الله ما شاء الله والله ناجي دادي da nazo na ganki wallahi kawai na dai shi na tambaya da ciki bari in taho da shi saboda na gani gida ka haɗu da shi a nan bakin hanya ai duk sun gaji sai na tambaye wasu mutane suka kawo ما شاء الله تفضل يلا فكر اختي اوكي يلا فكر شكرا ما شاء الله يا هنا كاشا هنا والله ما شاء الله وتجري كذا موتة جبت التيارة بس يعني التيارة يعني في المطار أيوة ما ياخد نكدونا كنا ba Kaduna muka sauka ba mun sauka Kano ne daga nan sai na sake hawa mun zuwa nan masha Allah afaka na hawo mota zuwa nan jada masha Allah masha Allah me gidan ka a kasuwa yani same shi da yan mutane haka sai ne musu tambaya masha Allah barakallah yani fikara magana Yusuf din nan yani duk da dai da ta dalilin ki na san shi ya sai ya kwanci to wallahi na ji daɗin tafiyar da zai zuwa Taraba ne ma na ce na so zan shi me za ka yi a Taraba a baka in ka je Taraba to kuma ina so na tambaye ka kana so ka ce min ka zo gaba ɗaya ne za ka zauna a Najeriya ko haka ne an ce يعني انت تعرف انا عندي فلوس نعم ويعني ما عندي اي وجه ما عندي ولا مسألة في فلوس انا مرتاح يعني ما في فاطمة الله يا باني ماشي tana da hankali ga biyayya ga ladabi ga kyautatawa da take mini ina kyautata zaton ma insha Allah ya aljanna ce to ni a kai mata rasu wato an ce abin da ya faru lokacin da ta rasu abin mummunan abu ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kef yani? Wala maridan wala aish.
Ya Fati. Shan Jamilu da mu. Shukran. Wannan gashin naki. Da ni ne da wannan gashin ai. Da na yi kace-kace da kartu. Jamila? Gashi. Aiki kace-kace shi ne ɗakin mijinki. Kace-kacen da ya kamata ki a kartun ɗin ba, a ɗakin mijinki ya kamata ki. Ɗakin wa? Amma mai da ni ba ta can kenan. Ɗakin miji? Ba mu shirya ba. Ba ki shirya ba. Na haba. Ai sai na ji daɗi. Sai na gama bobbling ɗina tukun. Ta ba ki da wani babbulan ɗin da ya fi ɗakin mijinki. Ina da bobbling nan sosai ne. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Rajit? Ayo. Marhaba. Ya Fati. Don gode. Ni ba wasa nake miki. A wasa banda tsigar uwar miji da taɓarya. To, daga wasa ne ma zan yi da mijinki. Wallahi wasa nake miki, wasan mijinki nake yi. Maza kuma, ni da nake da su buku. In ji wani mawaƙi a Najeriya. Haba, kina da su bubu. Amma kin san an ce masu gudu su gudu ko? Sai ki tattara naki da naki. Ƙara gaba. أعرف شوفي هذا الصورة جميلة جدا لكن أنا أعرف دي كل شوية صورة في الكتاب أنا شفت الله Kai ina za ka haɗa soyayya wa nan da تعرف أنا في قلبي والله يعني حبيك شديد يعني أنت كل صح؟ أنا أحضر قدر. صحيح شكرا لك لكن تعرف شنو؟ يعني متى نروح عندنا بعدين؟ To, ko mu bari sai gobe. ya kamata. Dai ina son mu shiga cikin andurman mu je in haurar da ke ruwa wannan bahar din nan tsallaka mu ƙara samu shiga cikin andurman. والله تسمي تعرف شنو؟ يعني اليوم جمال زي واسع يا كما تمجمو ga wasansa ko me kika gani Tashi waje. amma Jamal ne fa kin san Jamal shi da na da sun kuma hali yalla السلام ورحمة الله كيف حالك يا الحمد لله والله تبارك تمام الله طيب إن شاء الله كيف الامور الله يستر الله سبحانه وتعالى بارك الله يعني كيف الفاسحه كي كملت أيوة كملت wannan lufahin ne إيه ita ce to khalas ai shi yasa nake jin dadin wankin kalla فاضل قريب أجتمع Allah الله اللي والله an ka shigo ba ka kallo zaka bige ni ne bi sauri ka hada ka bani Eh, ba dan ina son zan je wallahi a ina son samu leda ko shiga cikin andurman ne akwai wani abu da zan yanzu nan insha Allah أيوة فاضل فاضل Ba maka musu kamun zuwa su kayan mu. إيه سيني واري yanzu saya mana broda subhanallah Eh? ba gama ba fa Ina da fatin yau? Ba ka wanke ka cewar ba gama ba? ya ku ya ka ga mi ya ku ya san rayuwa Malam ba mu kawo
Auntie. Sorry. Ke yar uwa. A matsayin ki na ya mace wallahi na zata namiji ne ki. Sai da na duba sosai na ga mace ce. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Allah yar uwa miki nasiha ko zaki. A matsayin ki na ya mace. Wallahi haramu alayki tashrab al-hashish. حرام والله انت تعرف لا تخاف الله لا تخاف يوم القيامه حسبنا الله ونعم الوكيل يا رب dan Allah ya ruwa ki kiyaye irin wani abu ba mutuncin ki bane a matsayin ki ne a mace shi kai malam kai kuma da yana ra'asi bai kamata kuna rayuwa da mata irin waɗannan kuna koya musu rayuwar da ba ta kamata ba kauye kake ne ban waye ba kauye aka kawo ka baba, ka ba shi saurawan don ne. Saurawan don ne sai. Ina ruwan ka da kudi. Ya tattara ba ni shi haka na hakura. Ba shi shi ce. Na gama alaikum na gama. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗakar da mu kan cewa duk macen da ta balaga ta yi jinin haila to ɗaya to na biyu son samu ta yi a gidan mijinta. Jamila, the only regret I have in my life is not getting married on time. Jamila, duk lokacin da na shiga cikin gida, na ga 'ya'yan kanwa ƙannena gaskiya kin kai da makura na wallahi cin kunya a kan gida ma haka kike haka halin ki yake a sai kina shan sigari kike zuwa man da sigari gida kada ma abin da mata wani ke ina ba wani abu ne da wani na je na fara to na zaba in kina son ki samu sigari ki je bola dan ni na riga na zuwa kuma daga yau kan ki ƙara takomo nan zuwa cikin gidan da tunanin wai ke kin zo wuri na kan ki ƙara bana so. Ban ce miki wannan matar karin ƙara ganin ta a gidan nan ba. Kin san ko inda na ganta kin san wace ce ita? Can fa na ganta tana shaye-shaye. Ban ce miki kar ta ƙara zuwa ba shine wato ta zo ta shigo kika batta ko? Wato Fatima bai isan sa doka a gidana ma har ma ta yi amfani ba kenan. Duk abin da kika ga dama shi zaki. Na hana ku zaman cikin falo shine kuka dawo nan bari ku ci gaba da in ma shaye-shaye ne a nan kenan ko? Ba ki yarda da magana ta ba ko har zan kafa doka ki tsallaka ki taka ki wuce.
kina da iko da kanki ne ko kuma ke kika kanki ko kuma kina zama karkashin na ne ina miki tambaya ban ce kake ƙara barin ta shigo mana gida ba ba kya jin abin da nake faɗa ko la tasma khalam inti ra'aski gawi ليش انا نصبر لا نصبر عليك تقول انا نصبر لا نصبر عليك ke kuma na dawo kanki tani an ma daru shifti fil hazal bait samiti bana buƙatar na sake ganin ki a cikin wannan gida kin ji na ga miki tun ranar da na ƙara ganin ki wallahi zan maganin ki kin ji na ga miki ke kuma ranar da na ƙara ganin ki a gidan nan